ya ke ji gine normal wannan eh ba koyo da batun azumin nan da za a fara gobe wa ina taimaka magana sai ka ce baka ji bane ba azumin nan da za a fara gobe fa nake maka fa batun shi ne nake jiwa kai azumin da za a fara gobe ma ko baka hiriya bane ba mun ga mara da uwar ka amma rika kan na ga maka azumi ne zaka mare ni ubana ne kai da zaka zo ga mu azumi ne ka ta shi ka kai azumin ni na zo ni wajen kana kara ga azumin ne na kifa mama ka dai mare ni kana kara ga ni kare mu alqur'anin ubangiji kana kara ga na kifa mama to kai kan na ce azumi an da ga azumi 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 mama dan